نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci. insha Allah yau kuma karatun da zamu yi shine karatun fataha, ma'ana wasali sama da jawawa, wasali sama da kuma wasali ƙasa da kuma damma taini, bi ma'ana rufa biyu. na'am, sai ka ce aminun. sai ka ce alif maftuha a mada alif hamzatu maftuha a mada alif mimun maksura mi, nunun dhammatain nun. kasan inda alif ina kasa mai hamza sai a ce mai hamza, ina kasa mai hamza ƙasa ko kuma hamza sama to sai ka ce mai hamza, kar ka ce mai alif. Alif shine wanda bai da hamza, wanda bai da komai. sun sai ka ce ba'un maftuha ba mada alif ba, hamza maksura i, sannan sinun dhammatain sun, sun. sannan tabi'un sai ka ce ta maftuha ta mada alif ta, ba'un maksura bi, ainun dhammatain un, tabi'un. sannan tabitun ko kuma tabitun, ta maftuha ta mada alif ta, ba'un maksura bi, ta'un dhammatain tun, tabitun. sannan jami'un, ji maftuha ja mada alif ja, mim maksura mi, ainun dhammatain un, jami'un. sannan hamidun, ha maftuha ha, mimun maksura mi, dalun dhammatain dun, hamidun. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. nan zamu tsaya ila bakin nan zan wada.